kinsha bam bam da dukma thana ruga yananga ba da ya sapu da kina da kyau ai samu masha kamar ki a wannan ruga ge to she an duba ya hakuri Allah ya jikanta tanu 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 kai ciki yanzu haka shi goje zai mani yo ai baka sani da shi da bakin shi da jandaro bakin su daya yake bakin su guda wato abin da muka shirya da goje shine yanzu zai dawo goje na ko yo hodi ai kana ganin shi wannan ina she kan nan me zaka yi da shi kuma na she ina she kan nan yo ya kai kan me zaka yi da shi kana da wuyan sha ne a rado ta kome shi shike bari in ja ina zuwa yo kai amma abun dariya ya baka wallahi yo to wanda ya kashe jalo daya talta kada goma ka ji wannan munafikin mutum ya sha shine ya sanadin mutuwa shi mai nan maka baka san abin da kai baka sani kukan kurciya a tashar dadin kowa Star Times enjoy digital life.